Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Na aiki ne ta biyo ta kanka, idan kuma ka ji haushin bidiyon nan to kai haƙuri, amma gaskiya ce kuma gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata. Tsakani da Allah abin da kai ya ɓata min rai kuma ya bani mamaki, kuma na san ba ni kaɗai abin ne ya ɓata min rai ba. Yau aka ce idan akwai wanda zai rufa ma amanin nan wannan yarinya amani asiri a midiya, ya rufe mata yau a ce ga asirin amani misali a wajenka, ina tunanin babu wanda zai iya rufe wannan asirin ya adana fiye da kai, saboda duk mai ta diyarin nan ko mai ta zama a media sanadiyan ka ne. Ɗaya daga cikin fitattun 'yan TikTok waɗanda suka shahara a shafin na TikTok, Saifan mai kyau, ta caccaki Bilal Billa game da abin da ya yi wa tsohuwar budurwarsa Amani. Idan ba a manta ba, bayan da aka yi ta yawo da bidiyo cewa jaruma Amani an hango ta tana abin da bai dace ba, sai aka ga Bilal Billa ya buɗe live a shafin TikTok, shi da abokanansa suna tattaunawa a kan batun, inda aga Bilal Billa ya nuna bidiyon abin da ya faru a sikirin ɗinsa da yake yin live da abokanansa, yana bayyana cewa to ya kamata mutane su yi mata adalci ne. Wannan dalilin ne ya sa Saifan mai kyau ta fito ta caccaki Bilal Billa, ta bayyana cewa abin da Bilal Billa ya bai dace ba, ya kamata a ce shine mutum na farko da zai fara rufawa Amani asiri, duba da cewa ta dalilinsa aka santa a shafukan sada zumunta. Wannan abu ya ba wa mutane mamaki, haka kuma ita ma Saifan ta bayyana mamaki. Bilal Billa ko ina tunanin sunan shi kenan, kai haƙuri yana kira sunanka a feji na aiki ne ta biyo ta kanka, idan kuma ka ji haushin bidiyon nan to kai haƙuri, amma gaskiya ce kuma gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai ɓata. Tsakani da Allah abin da kai ya ɓata min rai kuma ya bani mamaki, kuma na san ba ni kaɗai abin ne ya ɓata min rai ba. Yau aka ce idan akwai wanda zai rufa ma amanin nan wannan yarinya amani asiri a midiya, ya rufe mata yau a ce ga asirin amani misali a wajenka, ina tunanin babu wanda zai iya rufe wannan asirin ya adana fiye da kai, saboda duk mai ta diyarin nan ko mai ta zama a midiya sanadiyan ka ne. In ta zama ma mutum ya kirki ka kawo ta midiya, in ta zama mutum ya banza ma sunan ka za a kira a ce ai sanadiyan ka ne, amma ka fito live ka zo kana nuna wa mutane ai ga bidiyon da ake magana amani ta yi kaza kaza wa iyazu billahi. Ban taba tunanin Bilal kai nan za ka yi wannan abin da kama wannan yarinyan ba. Like to be honest, in ma ita ce a bidiyo in ma ba ita bane ba mu zo kan wannan ba. Kai ya kamata a ce kana ɗaya daga cikin mutumin da zai iya rufa ma yarinyan nan asiri. Amma a'a kawai ka buɗe live ba mutane suna gani fa. A matsayinka na wanda ka sanu, duk mahasanan mutum da duk hasanan ga mutum da zai ce ai ka sani tana kana da mabiya kusan miliyan 2 zan ce, ko sun ma kai miliyan 2. Ta ya za ka zo ka buɗe live ka dinga cewa ga bidiyon amani, wannan ne bidiyon gashi nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baka kyauta ba, wanda suke baka shawara wa'annan na bayan naka da kuke live da su wallahi munafikai ne, basu baka shawara mai kyau ba, in sun san kai kenan. Me haka? Sannan ita wannan yarinyar amani in tana da yan uwa, maganan gaskiya kusa nan tabbar media ta tafi ta dan huta na sauran lokuta, saboda abin yayi muni. Duk da naga ta fito ta ce ba ita bane, amma ai in mafaɗi wawa ne maji ba wawa bane. In ma ita ne in ma ba ita bane ba dai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya ta. Kowa da nashi, kowane allazina urani ne, kowane allazi wahidin da nasa amanu Hausawa ke cewa. Ba za mu fito muna jojin din mutum akan abin shi ba. Amma in tana da iyaye yarinyar nan, dan Allah suwa annabi su doki yarinyar nan, in ma ba 'yan Najeriya bane ta mata koma kasarta, dan ba ta kama da 'yan Najeriya ba, ta tattara ta koma kasarta ta huta ba rayuwarta. Wannan media ya zama mata masifa, kuma yace ya zama wasan mu masifa. Yarinya baki da aiki sai shiga cikin maza, baki da wani abokan haɗayya kike da yi sai dan kaman kan mace in aka ce yau tana mu'amala da maza dole a samu matsala. Dini take da kamun kai, kin ga dama ki saka hijabi daga saman kanki har ƙasa, ki dauko likabi ki saka, inda za a ce yau kina hudda da maza barkate, kina shiga maza kai tsaye, ki shiga cikin maza kullum a miki bidiyo ba a ganin ki da mata wai sai maza, to wallahi ki tabbatar da cewa akwai ran da za a samu matsala, saboda Allah subhanahu wataala ba haka ya tsara ba. Yayi kike a matsayin mace ce, shi kuma namiji yayi shi a matsayin namiji ne. Babu wata alaka za ta shiga tsakanin mace da namiji wanda ya wuce yan uwantaka ko kuma aure. Abinda musulunci ya tsara kenan. Da zaran kuma ka kauce wa musulunci sai ka fara fadawa matsala, ka fara fadawa damuwa,
ka bar Allah ne, sai abu ya zo ya faru sai ku ji mutane sun fara ai kaddaran ta ce a haka. Babu kaddara, akwai abin da ake ce ma kaddara wanda musulunci ya ce mana in wannan abin ya faru da kai wannan kaddara ce. An babu yadda za a yi ka ɗauki kafanka da kafafunka ka je ka tsoma cikin wuta ka ƙone, bayan ka san fa ƙonewar za ka yi sai ka bada gaba saboda Allah shine sarkin laifi sai ka ce ai Allah ne ya kadarta ka ƙone, kuma kai ka ɗauki kafafunka ka sa cikin wutan. Saboda haka mu yi hankali mata, musamman ma yaran nan. Ni yaran ku na fiji ma wannan manya-manyan matan ku kyale su, in sun je sun yi wani abu ma da su bata rayuwarsu su za mu sarga da sun girma. Amma a matsayin ki na yarinya karama ki taka tsantsan da rayuwarki. Babu biki ma fara rayuwa fa, amma biki fara rayuwa ba kin yi destroy din rayuwa akan hanya. Allah ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon binta. Ina maka fatan alkhairi. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a koda yaushe.